Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Wannan shine episode 3 akan yadda ake buɗe Seesaw Ballo step by step. Idan ba ku manta ba a episode 1 na muku bayani akan yadda ake buɗe Seesaw Ballo, a episode 2 kuma na muku bayani akan yadda ake yin connect in X ɗinku. To insha Allah a wannan kuma zan muku bayani akan yadda za ku yi connect ɗin wallet kuma da masu matsala wajen recaptcha ɗin nan insha Allah su ma zan musu bayani, kuma da wanda suke da matsala wajen yin register shi ma zan muku bayani akan yadda ake, kuma da abin da mutum zai dinga yi kullum, wanda shine abin da mutum kawai zai dinga yi, wanda in dai har yana yin wannan abin Allah ya da insha Allah zai kasance eligible. Ba da ɓata lokaci ba dai mu shiga da ku cikin bidiyon, amma ku tsaya ku kalli bidiyon tun daga farko har zuwa ƙarshe saboda bidiyon zai iya yin tsawo. Idan wannan ne ziyartar ku wannan channel din na farko, ina son ku danna mu alamar subscribe, ku yi like, ku yi share domin yawa da abokan arziki su gani su amfana. Idan a YouTube, idan a Facebook kuke gani na da TikTok, shi ma ina son ku yi follow ina, ku yi like domin yawa da abokan arziki su gani su amfana. Wanda kuma ban sani ba, daga ƙarshen bidiyon nan za ku kalli wani bidiyo ya bayyana idan kama a YouTube kuke gani na, to na yi bayani akan yadda mutum zai buɗe Seesaw Ballo step by step. To dama idan kuka buɗe cikin Seesaw Ballo ɗinku, idan kama a cikin Chrome kuke amfani, to fuska na farko da zai nuna muku shine wannan. To ga daidai na wajen da in kama ya kasance yana market ɗin nan ne, da za ku dawo da shi kan EXP ɗin nan. To me idan bayan kun dawo da shi wajen EXP ɗin nan, to me mutum zai dinga yi kullum wanda zai kasance eligible? Abin da mutum zai dinga yi kullum shine ya dinga yin wannan daily check-in ɗin nan. Kun ga da zaran kun dawo nan automatic wannan yana yin daily check-in ɗin nan. Da zaran kun shigo kullum, abin da kuma ya kuma burge ni da wannan money ɗin, idan kuka yi a rana ɗaya ba za ku kuma yi ba sai kuma washi gari. Kamar yanzu kun gani na yi daily check-in ɗin nan, ba zan kuma yi ba sai kuma gobe, sai kuma wannan ɗin nan. Kun ga da zaran na shigo ya riga ya yi daily check-in ɗin nan, automatic da zaran kun shigo wannan za a baku. Sai kuma wannan like ɗin nan shi ma yana daga cikin abin da za a duba a bawa mutum airdrop ɗinsu. To me mutum zai kullum za ku dinga zuwa, kun ga suka ce like, za mu musu like a Instagram, to kawai sai mu taɓa kan shi. Ba dole bane sai mun musu like, kamar yanzu yadda kuke gani gashi nan, kun ga ya kai mu Instagram, to kawai me za mu yi sai mu koma back. Kamar yadda kuke gani za mu koma back, to kun ga bayan mun koma back kun ga ya fara irge, to sai mu janyo shi gaba kamar yadda kuke gani. Kun ga TikTok shi ma suka ce za mu musu like a TikTok, to shi ma sai mu taɓa kan wajen like ɗin nan. Kamar yadda kuke gani kun ga ya shigar da mu cikin TikTok. Idan muna so za mu iya tsayawa ya buɗe, idan kuma ba ma so za mu iya koma, sai mu yi minimizing mu koma cikin Chrome ɗin mu kai tsaye kawai. In za mu yi minimizing za mu koma cikin Chrome ɗin mu kamar yadda kuke gani. Kun ga bayan mun koma cikin Chrome ɗin mu gashi nan shi ma ya fara yin irge. To wannan irgen idan ya gama zai ba ku damar yin verify. Za ku iya tsayawa idan ya gama irgen, idan kuka yi verify sai ku je na gaba. Amma shawaran da nake ba ku domin ku ji sauƙin yi, kawai ku dinga zuwa na gaba, daga baya idan ya gama irgen sai kuma ku zo ku yi wannan, kafin nan kun gama wannan ɗin gaba ɗaya. Shi ma wannan suka ce kun ga za mu musu like a X ɗin nan, to sai mu taɓa kan wajen X ɗin nan. Kun gani kamar yadda kuke gani, to sai mu kuma yi minimizing, sai mu koma cikin wannan ɗin, cikin Chrome ɗin namu, to sai mu kuma janyowa kamar yadda muke gani wajen guda 5 ne zuwa 4. Sun ga suka ce watch daily news, shi kuma wannan a YouTube channel ɗinsu za mu kalla, suka ce watch daily news on YouTube channel, to sai kawai mu taɓa kan watch ɗin nan kamar yadda kuke gani. To bayan mun taɓa kan watch sai mu kuma yi minimizing, sai mu kuma komawa. To kun gani ba sai mun tsaya mun kalla ba. Kun ga to shi ma ya fara yin irge a daidai nan wajen. To me za mu yi next? Sai mu kuma janyo na gaban nan shi ma, wanda suka ce share, wannan za mu yi share ɗinsu, za mu yi post Seesaw Ballo new on X, ko sai mu taɓa kan wajen share ɗin nan kamar yadda kuke gani. Shi wannan yana da ɗan matsala, wata rana za ku iya jarrabawa ku ga yaƙi sai kun yi wajen so 2 tukunna yake. Ko yanzu za mu taɓa kan wajen post ɗin nan kamar yadda kuke gani, sai mu kuma yi minimizing, sai mu koma ciki. To bayan kun gama wannan gabaki ɗaya, to sai ku koma cin daga farko har zuwa ƙarshe, tun daga gun da kuka fara, tun daga kan na Instagram ɗin nan. Kun ga ya gama yin counting ɗin nan, sai mu taɓa gun da aka rubuta mana verified kamar yadda kuke gani. Kun ga an ba mu point ɗinsu, sai mu kuma taɓa kan done ɗin nan, sai mu janyo na gaba shi ma kamar yadda kuke gani muna yi. To haka gabaki ɗaya za ku bi kowanne kuna yin verified ɗin shi. To kun gani, to shi ma kun ga an riga an bamu. Shi ma na gaban nan sai mu janyo shi kamar yadda kuke gani. Kun ga shi ma an bamu. Kawai abin da fa kullum za ku dinga yi, sai wannan za mu ɗan jira shi ya gama irge. To da zaran kun gama wannan, kun gama, za ku iya fita ku je ku yi wani sabga in kun riga kun gama da shi. Sai kuma gobe in Allah ya kai mu za ku kuma zuwa ku yi wannan. Kun ga abin bai da wani wahala. Sai mu taɓa kan wajen verify ɗin nan.
to kun gani ya riga yi a cikin minti 3 zuwa 5 in kun ɗauka sosai cikin minti 5 idan kun daɗe sosai kun gama wannan tax ɗin gabaki ɗaya. Kuma idan Allah ya yi kuka kasance eligible akalla ba ku samu da yawa ba in dai har kun kasance eligible insha Allah akalla mutum sai ya samu dala 15 ko kuma dala 10. To ka samu dala 10 kusan 15,000 idan ma bai fi haka ba to kun gani ina laifi. To ya kuma mutum zai yi connect ɗin wallet? Yadda mutum zai yi connect ɗin wallet ɗin shi shine ya taɓa kan daidai nan wajen ɗin nan. Kun ga wajen alamar search bar ɗin nan to shi za ku taɓa. Yanzu bayan mun taɓa kan wajen search bar ɗin nan sai mu taɓa kan wajen copy ɗin nan. Bayan mun copy wannan link ɗin sai mu shiga cikin Bitget wallet ɗinmu. Idan ba ku san da ake buɗe Bitget wallet ba za ku iya faɗa mun. Bitget wallet daban, Bitget exchanger daban. Yanzu za mu shiga cikin Bitget wallet ɗinmu kamar yadda kuke gani. To bayan kun shigo cikin Bitget ɗin ku fuska na farko da zai nuna muku shine wannan. To sai ku zo wajen da aka rubuta muku discover ɗin nan. Yanzu za mu taɓa kan wajen discover ɗin nan. Bayan mun taɓa kan wajen discover ɗin nan sai mu zo wajen search ɗin nan. Suka ce mu saka sunan app ko kuma mu saka URL. To sai mu taɓa kan shi. Bayan mun taɓa kan shi za mu ɗan jira shi. To sai mu pasting ɗin wannan link ɗin da muka copy ɗin. Sai mu taɓa wajen search. Kamar yadda kuke gani bayan ya gama yin search za ku ga wani link ya bayyana a daidai na wajen. To sai mu taɓa kan shi kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu taɓa kan wajen wannan link ɗin. Sai mu taɓa kan wajen confirm ɗin nan. Amma dan jira shi ya gama loading. Ku tabbata kun yi like wannan bidiyon kun yi shirin mai uwa da abokan arziki su gani su amfana. Amma dan jira shi ya gama loading. To bayan ya gama loading fuska na farko da zai nuna muku shine wannan. Yanzu bari mu fara yin magana da wanda suke da matsalar yin register, ga wanda suke da matsalar kuma recaptcha gabaki ɗaya za mu fara nuna musu ne. Bayan mun gama sai mu zo mu ci gaba da yin bidiyon akan yadda ake yin connect in wallet. Kun ga gunda aka ce muku enter email ɗin to wasu cin daga nan suke samun matsala. To sai mu taɓa kan wajen da aka rubuta muku enter email ɗin nan. Daidai nan za ku taɓa to. Kamar yadda kuke gani za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To bayan ya nuna mana haka to a daidai na wajen sai ku rubuta sunanku. In kamar ya kasance sunanku Muhammad ne almisali. Muhammad ina yin sauri ne. Okay. A nan wajen akwai E a wajen nan. To kamar yanzu almisali bayan na gama rubuta Muhammad in kamar suna biyu ku tabbata kuma Gmail ɗinku in da kuke son ku rubuta yana cikin wayarku saboda za a turo email ɗinku. Idan ba ku san kuma yadda ake buɗe Gmail ba na yi bidiyo akan yadda ake buɗe Gmail a baya. Za ku iya duba ko kuma a ƙarshen bidiyon za ku kalla wani bidiyo ya bayyana. To sai ku rubuta kamar Muhammad Isa almisali ko kuma Muhammad Musa. Bari mu sa Musa kawai da misali muke yi. Bayan to kun gama to wasu ko iya sunansu za su saka. Bayan sun saka iya sunansu nan to sai su bari haka. A'a har yanzu email ɗinku bai cika ba. To ga kun da aka rubuta muku @gmail. To bayan ya gama loading ga kun ga wani @ a daidai nan wajen ɗin nan. Wannan @ ɗin da kuke gani to shi za mu saka a wajen kamar yadda kuke gani za mu rubuta @ ɗin nan. Bayan mun rubuta @ ɗin nan to wasu kuma still dai sai su bar shi haka. A'a har yanzu Gmail ɗinka bai gama cika ba. Ko a wajen Gmail idan ka je ka rubuta za ga in ka shiga cikin Gmail app ɗinka za ga sunanka sai kuma @gmail.com. Dole to sai ka rubuta Gmail ɗin nan. To kamar yadda kuke gani wasu kuma sai ga sun yi kuskure wajen rubuta Gmail ɗin ko kuma su rubuta @gmail ɗin amma ba za su sa .com ba. To dole sai kun saka .com kamar yadda kuke gani. To kun ga kamar yanzu ya riga ya yi good. To ku tabbata Gmail ɗinku ya rubuta muku haka. Da farko za ku rubuta sunanku sai kuma ku zo ku ƙara sai kuma ku rubuta Gmail sai kuma ku rubuta .com. Kun ga ya riga ya yi good. To a daidai na wajen password ɗin nan wasu still dai suna samun matsala. Idan aka ce muku strong password a duk sanda aka ce muku a kowane abu a duk sanda aka ce muku strong password da farko za ku saka sunanku ne almisali. Dai shi ma ba strong password bane amma yana daga cikin strong password. Daga kan 8 abin da ya sama shine strong password. To yanzu bari na muku misali da Musa dai still. Kamar yanzu zan saka Musa. Bayan na saka Musa to sai na zo na saka alaman @ ko kuma alaman tambaya. Duka daga cikin wannan idan nake zan ƙara guda biyu ya danganta dai da ra'ayinka kuma da abin da ba za ku manta ba. To sai ku ƙara akai. Kun ga anan wajen suka ce password too short ma'ana password din yayi kankanta. To sai na kara da number still. To bayan na kara da number kun ga ya riga yayi good da kuka gani. Bari ku ga na bude muku. Kun ga a daidai na wajen na rubuta Musa. To sai na zo na saka alaman tambaya sai kuma na zo na saka 12. Da kuma haka za ku rubuta naku. Idan ma mace ce
ke to haka za ki rubuta. Wajen nan ma idan sunan ki mace ce to haka za ki rubuta. Wajen password din nan shi ma haka za ku rubuta shi a nan wajen, sai ku kuma maimaita abinda kuka saka a nan wajen shi za ku kuma maimaita. Ni yanzu kawai zan kwafe shi ne kamar yadda kuke gani, kawai zan kwafe shi ba sai da nan din ba, to sai na yi pasting din shi kawai yadda kuke gani. To bayan na yi pasting din shi, to a daidai nan wajen verify din nan dole ne sai kun yi wannan abin tukunna zai ba ku daman ku yi register. Dole idan ba ku yi wannan ba zai ba ku daman ku yi register ba kamar yadda kuke gani a daidai na wajen. Dole sai kun yi wannan. To akwai kuma wanda idan suka zo kun ga kamar yanzu ya riga ya dauke, to idan ya dauke nan ba wata matsala bane, za ku dan jira shi ne har ya dawo. To idan ya dawo automatic sai ku taba kan wajen verify din nan, za mu dan jira shi idan ku ga yanzu wannan verify din ya bata, amma da za mu dan jira shi ya gama yin loading. Kun gani ya fara yin loading, to za ku alhamdulillah kun ga baya gama yin loading, to sai ku taba kan wajen verify din nan, saboda wannan ne zai tabbatar da kushin mutane ne ko kuma ku ba mutane bane. Kamar yadda kuke gani gashi na yana yin loading. Wannan kawai ina muku misali ne. To kamar yadda kuka gani kun ga ya rubuta success din nan, to sai ku taba kan alamar next din nan. Akwai kuma wanda yake nuna musu kamar yadda kuke gani a kasan bidiyon nan, za ku kalla wani hoto kamar haka. To idan ya nuna muku haka shi ma za ku yi refresh din wannan Chrome ɗinku ne. Idan kuka yi refresh din Chrome ɗinku zai dawo da ku normal. To sai ku taba kan wajen next din nan kamar yadda kuke gani. To da zaran kun taba next zai buƙaci a wannan Gmail din naku sun turo muku password. To idan suka turo muku password to sai ku saka wannan password din. To da zaran ku saka wannan password din to shikenan. A ƙarshen dai bidiyon nan za ku kalla wani bidiyo ya fito, sai ku kalla kanshi step by step, saboda wannan na nuna muku ne ga da suke ta tambaya na in suka zo wajen yin register ba sa samun daman yin register. To yanzu bari mu ci gaba da yin bidiyo akan da mutum zai connect. To bayan kun shigo cikin wannan Bitget ɗinku kamar haka kuka zo nan wajen, to sai ku dawo da shi kan wajen login ɗin nan idan ba ku yi login ba. Dan kuna da account to sai ku taba kan wajen login kamar yadda kuke gani. Yanzu zan taba kan wajen login ɗin nan. To bayan na taba kan wajen login ɗin nan, to a daidai na wajen suka ce enter email. To a daidai na wajen sai ka saka email ɗinku. Za mu saka email ɗinmu kamar yadda kuke gani. Za mu tsaye da bidiyo. To bayan kun saka Gmail ɗinku, to a daidai nan wajen da aka ce muku password ɗin da kuka saka wajen register shi za ku saka a daidai nan wajen ku yi login ɗin shi. Kuma email ɗin da kuka saka wajen register shi ma shi za ku saka a nan wajen ku yi login ɗin shi. To sai ku taɓa kan wajen password ɗin nan kamar yadda kuke gani. Saboda ni ina yin bidiyo ina ne step by step akan yadda wasu kawai za su muku bidiyo ne ba za su fahimta ba. Duk YouTube babu gunda za ku samu bidiyo da wanda ake yi da yaren Hausa kamar a wannan channel ɗin babu gaskiya. To a daidai na waje sai ku rubuta sunan ku. Ni yanzu zan tsaye ga a daidai na wajen ya rubuta mana success. To sai mu taba kan wajen login din nan kamar yadda kuke gani gashi ne yana yin loading. Za mu dan jira shi ya gama yin loading. Suka ce new device. To bayan kun shigo cikin Gmail ɗinku kamar haka sai ku taba wa'annan layukan guda uku. Bayan ku taba kan wajen layukan nan guda uku sai ku taba kan wajen all inbox nan, domin ko da akwai wani Gmail akai duk sakon da ya shigo by this time za ku gan shi. To kun gani suka ce Soso Valo, to sai mu taba kan shi kawai kai tsaye. To gashi nan suka ce ga code din mu nan, suka ce is your Soso Valo verification code. Ko sai mu taba kan wajen copy din nan a can sama kenan. To sai mu matsa kan shi sai mu copy shi. In kuma ba za mu copy ba za mu iya haddace number kamar yadda kuke gani. Za mu koma cikin Soso Valo. To kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan mun rubuta wannan code din yana yin loading. Ku tabbata kun yi like in wannan bidiyon, kun yi shirin domin yawa da abokan arziki su gani su amfana. To gashi nan kun ga ya shigo da mu cikin account din mu automatically bayan mun saka wannan code din. To me za mu yi next? Abinda za mu yi next za mu dan jira shi ya gama yin loading kamar yadda kuke gani. To bayan ya gama yin sai mu janyo kasa. Kar ku manta wannan gabaki ɗaya muna yin shi ne a cikin Bitget wallet. To sai ku zo wajen da aka rubuta muku settings din nan sai mu taba kan shi. To bayan mu taba kan wajen settings din nan sai mu kuma janyo a ƙasa agun da aka rubuta muku profile a nan sama kwata-kwatan nan, sai ku taba kan wajen profile din nan. To za ku dan jira shi ya gama yin loading. Bayan ku taba kan wajen profile din nan, in kuma bai wuce ba sai ku kuma taba kan wajen settings din nan. A shi ne yanzu yana yin loading. Za mu dan jira shi ya gama yin loading. To bayan gama yin loading ga gun da aka rubuta mana edit din nan sai mu taba kan wajen edit din nan.
kamar yadda kuke gani. To sai mu janyo kasa ga da aka rubuta mana ba mu yi connect din wallet din mu ba, to sai mu taba kan wajen connect wallet. A next video insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi connect din Telegram ɗinku. Kun gani na riga na nuna muku yadda za ku yi connect din X ɗinku, amma a next video zan nuna muku yadda za ku yi connect din Telegram ɗinku. Wannan kuma idan mutum yana da iPhone ne zai yi connect din shi, idan kuma mutum ba iPhone gare shi ba zai yi connect din wannan ba. To sai mu taba kan wajen connect din nan kamar yadda kuke gani. To gashi ne yana da loading, zamu dan jira shi gama yin loading. A nan ma kun ga suka ce before linking your wallet suna son mu yi verify din wannan recaptcha din domin su tabbatar da mu robot ne ko kuma mu ba robot bane. To zamu dan jira shi gama yin loading kamar yadda kuke gani. Zamu dan jira shi gama yin loading. To bayan ya gama yin loading to sai ku taba kan wajen verify din nan kamar yadda kuke gani. Zamu taba kan wajen verify din nan shine yana loading. Zamu dan jira shi gama yin loading. Ku tabbata kun yi like in wannan bidiyo. Idan wannan ne zai tankwan channel din na farko, kuma ta da alamar subscribe. Sai ku taba kan get verification code din nan. Zamu taba kan wajen get verification code kamar yadda kuke gani. Zamu dan jira shi gama yin loading. To gashi nan sun turo mana code a cikin wannan Gmail din. To kamar yadda na nuna muku a farko lokacin da za mu yi login, to haka shi ma za ku shiga cikin Gmail ɗinku sai ku kwafo wannan code din. Ni to Gmail din bai cikin wannan wayar, yanzu zan duba daga ko sun turo wannan code din. Yanzu zan yi refresh din ɗayan wayar da Gmail din yake ciki kamar yadda kuke gashi nan. To kuma haka za ku shiga cikin Gmail din naku ku duba code din. Yanzu da zarar mun saka number na ƙarshe automatic zai wuce da mu kai tsaye kamar yadda kuke gani. Ke mun yi kuskuren sa sai 87 sai 71 kamar yadda kuke gani yana yin loading. Zamu dan jira shi ya gama yin loading. Kar ku manta wannan gabaki ɗaya muna yin shi ne a cikin Bitget. To kun ga suka ce connect your wallet, to sai ku taba kan Bitget wallet nan kamar yadda kuke gani. Za ku iya yin connect din wallet da yawa, duka zan muku bidiyo akan yadda ake yin connect din hadda su Metamask da sauransu. Yanzu zamu taba kan connect Bitget wallet din nan. Zamu dan jira shi ya gama yin loading. Kun gani kai tsaye ya nuna mana mu yi connect din shi. Sai mu taba kan wajen connect din nan kamar yadda kuke gani. Sai mu saka finger din mu ko kuma pin din mu kamar yadda kuke gani. Gashi ne yana yin loading. To gashi ne yana, zamu dan jira shi ya gama yin loading. Idan bai ba to kun ga a daidai na wajen su rubuta mana success. To kun gani yanzu suka ce alhamdulillah. Kun ga suka ce on link. In kamar muna da zarar mun taba kan nan to za mu yi disconnect din shi. To a next video zan nuna muku yadda za ku yi connect din wannan Telegram din. Kun gani a nan wajen na riga na yadda hanyar da za ku bi ku yi connect din wannan Telegram din. Shi kadai ne daman wanda ya rage. Na nuna muku yadda za ku yi connect din Google ɗinku da kuma wallet ɗinku shine yanzu wanda na nuna muku. Da na nuna muku kuma yadda za ku yi connect in Twitter ɗinku. To abu kuma na gaba shine wanda za ku dinga yi kamar yadda na faɗa muku a farko shine daily checking. Yana da matukar muhimmanci ku dinga yin daily checking saboda hadda shine wanda za a duba a bawa mutum airdrop. Wannan daily checking din shine mai matukar muhimmanci. Yana da matukar muhimmanci ku dinga yi a koda yaushe saboda kullun ne ake yin wannan. Da zaran kun shigo to zai a nan wannan automatic zai, wannan kuma daily tax din nan wannan dole ne ku dinga yin wannan daily tax in dai har kuna son ku samu wannan kuɗin. To a takaice dai duka ana muka kawo ƙarshen bidiyon na. Ban san bidiyon yayi tsawo sosai. Idan wannan bidiyon ya burge ku kuma manta ina son ku danna mishi alamar like ku yi share da abokan arziki su gani su amfana. Sai mu haɗu da ku a next video. Peace.